wanda ya guje ka saboda lokaci wata rana lokacin zai sa ya neme ka. Gishiri da sukari kala su daya, ba za ka bambance su ba sai ka ɗanɗana a ɗanɗanan su za ka gane kowanne daban. Wasu mutanen daga nesa suke lancin to zai za mu kaddamar da shi wannan sai a da ya zo wannan kamfani za mu kaddamar muku da shi. Ku gan shi ya yi kyau sosai, masha Allah, an mun ga wurin da za a rataye da shi. Jama'a assalamu alaikum, da fatan kowa ya wani lafiya. Ni ma ba za a bar ni a baya ba domin ina daga cikin masoya Adam A Zango. Wannan bawan Allah lalle mutuƙa gaya ya faɗa jarabawa, muna roƙon Allah ya bashi ikon ci da farko kenan. Wato jama'a, abin da yasa nake son Adam A Zango, sarkin harƙalla tukunna ka cika alƙawari, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun gani wannan abu da kake yi da gaske kake yi. Allah ya kawo dubu muke so Allah ya kawo Adam A Zango. Irinku dubu, masu 10 miliyan da wanda suka fi da wanda za su ba da fin 10 miliyan ma. Mu sai dai mu taya Adam A Zango da addu'a. Jama'a kun san me yasa nake son Adam A Zango? Mutum ne ba shi da bakin ciki, ba shi da hasada, ba shi da kyashi wajen ya taimaki na ƙasa da shi. Wallahi ina kiran ga mu matasa, komai samunka ka zamto mai taimako. Ka zamto mai taimako, yanda daɗi bai ɗorewa wahala ba ta ɗorewa. Kuma hannun da ya ƙirga riba wata ran zai ƙirga faɗuwa. Wallahi idan ka zama mai taimako a rayuwa, wallahi tallahi rayuwarka ba za ta taɓa yin muni ba, ko da Allah zai jarabce ka. Wallahi ba wannan bawan Allah da kuke gani abubuwan da suke bibiyansa yanzu, wallahi ya zauna da abokanan sana'arsa zuciya ɗaya, kuma hannunsa a buɗe yake, yana tausayin na ƙasa da shi, shi sa yanzu Allah yake tausaya mai. Kuma Adam A Zango, zan baka shawara, a duk lokacin da bawa ya tsinci kansa a cikin wata jarabawa, Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya, ya zauna ya ta tunani, ya koma baya ya gani wanda saban Allah ya yi wanda Allah ya jarabce shi, ya ta lissafi a hankali a matsayinsa na ɗan adam ajizi, ya ta risacin ya gani wanda saban Allah ya yi a baya wanda Allah ya jarabce shi a wannan lokacin. Domin shi mumini duk lokacin da Allah ya jarabce, Allah ya faɗa mata jarabawa, kana waiwaye adon tafiya, kana duba cewa wanne abubuwa kai a baya, wanda saban Allah kai wanda kuskure ne, sai kai ta istighfar da ka koma ga Allah. Allah ga hurin rahimu ne, Allah mai yafe wa bawansa dukkan laifukan da ya yi ne. Domin Allah madaukakin sarki ya ce da za ka zo da laifi ya kai cikin duniya, idan ka mutu mutukar ba kai shirka ba, sallar ka ta yi kyau, zai gafarta ma dukkan zunubanka, amma fa banda hakkin wani. To Adam A Zango, irin kyautatawa da kai da al'umma kai a baya, wallahi shi ke bibiyar ka yanzu. Wannan masoyin da kake gani, wallahi alkhairin da kai ne yanzu kake, alkhairin da kai a baya ne yanzu kake tsinta shi a gaba. Don haka ka ci gaba da istighfari, kana roƙon Allah, Allah ya gafarta dukkan mu masu laifi ne, Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Yanzu ka duba yaron nan Mustapha na Buraska, ai da yaron Sani Danja ne, da ya ga Sani Danja shi kansa yake so ba zai goya shi ba, ya kwaɓe ya dawo wajenka. Da sannu da ikon Allah kuma da taimakon Allah maɗaukakin sarki, kuma kai ne silar ka ɗaga shi. Yau Mustapha na Buraska ko wani ya zama a rayuwa, kai ne sila. Akwai ire-irensu su Ado Gwanja, su ga su nan da yawa, su Ali Jita. Kuma wallahi ka ci gaba da tsarkake zuciyarka, ka ci gaba da zama da kowa zuciyarka ɗaya. Allah zai taimake ka a duk inda kake. Ina kuma maka fatan alkhairi Adam A Zango. Na gode, sai an jima.